Tarihin Abul Yazid al-Bastami da wani babban malamin Kirista a garin Basra. A garin Basra an yi wani mutum mai suna Abul Yazid al-Bastami. Yana bacci wani rana sai ya ji a cikin baccinsa bayan sallan alfijir wani mai kirari ya kira shi, yana ce da shi, ya kai Abul Yazid, daren yau shine daren da Nasara wato Kiristoci suke bukukuwansu, don haka tashi ka yi alwala ka je musu, za ka gan hikiman Allah abun mamaki. Sai Abul Yazidu ya yi alwala ya tafi wajen taronsu a garin Basra. Yana zuwa sai ya zauna, sai shi wannan shugaban Kiristoci ya miƙe zai yi jawabi, sai ya ce, ni ba zan yi jawabi ba saboda ɗaya daga cikin mabiyan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikinmu. Sai mabiyan Kiristocin suka ce, ya kai shugabanmu, mai ya sanar da kai cewa shi mabiyin addinin Annabi Muhammadu ne? Sai shi wannan shugaban Kiristoci wato pastor ɗin sai ya ce, su mabiyan Annabi Muhammad a goshinsu akwai alaman sujuda, a inda Allah ke cewa kenan shi ma hum fi wujuhim min athar sujud. Sai shi wannan shugaban Kiristocin ya nuna Abul Yazidu ya ce da shi, tashi ka fita cikinmu. Sai Abul Yazidu ya ce, wallahi ba zan fita ba har sai Allah ya bayyana da gaskiya a tsakaninmu. Sai shi wannan shugaban ya ce, za mu maka wasu tambayoyi, idan ka amsa su za mu yi imani da annabinku, idan kuma ka faɗi guda ɗaya daga cikin tambayoyin da za mu maka, to wallahi mun yi alkawari za mu kashe ka. Sai Abul Yazid al-Bastami ya ce, tambaye duk abin da kake so. Sai shugaban Kiristocin ya ce, menene abu guda ɗaya wanda ba shi da na biyu? Menene abu biyu wanda ba shi da na uku? Menene abu uku wanda ba su da na hudu? Kuma menene abu guda hudu wanda ba shi da na biyar? Menene abu biyar wanda ba su da na shida? Kuma menene abu shida wanda ba su da na bakwai? Menene abu bakwai wanda ba su da na takwas? Kuma menene abu takwas wanda ba shi da na tara? Menene abu tara wanda ba su da na goma? Kuma menene abu goma wanda yake fuskantar ƙari, ma'ana wanda yake son ƙari kenan a saman shi? Kuma su waye ne yan uwa guda 11? Kuma wani mu'jiza ne yake tattare da abubuwa 11? Kuma wasu abubuwa ne guda 4 wanda suka yi wa Allah magana? Kuma wani abu ne yi numfashi amma ba shi da rai? Kuma wani kabari ne ya gudu da mabocin shi? Kuma wani abu ne Allah ya halce shi kuma ya girmama shi? Kuma wani abu ne Allah ya halce shi kuma ya kyamace shi? Kuma wasu abubuwa ne Allah ya halitta su babu uba kuma babu uwa? Kuma menene az-zariyatu zarwa falhamilatu wikra waljariyatu yusra walmuqassimati amra? Kuma wani bishiya ne yake da rassa 12? A kowane reshe akwai ganye guda 30, a kowane ganye akwai 'ya'yan itatuwa guda 5, guda 3 a rana kuma guda 2 a inuwa. Sai shi wannan shugaban Kiristocin ya ce, ka amsa min ya kai Abul Yazid al-Bastami. To jama'a za mu takaita anan, don haka ku biyo mu shirinmu na biyu domin ku ji tambayoyin da shi wannan Abul Yazid al-Bastami Allah subhanahu wa ta'ala jefa masa a zuciya ya amsa, kuma mu gan za mu ji me ya faru bayan ya gama amsa tambayoyin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi